Assalamu alaikum jama'a, barkanku da wannan lokaci. Barkanku da jimirin sake saduwa da mu a ci gaban littafinmu mai suna Mamaya na marubuciya Hauwa'u Salisu, wanda ni Fatima Aliyu Zakariya nake karanta muku daga nan tashar Hausa Nobel TV. Kafin nan kada ku manta ku danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawa, don a dinga sanar da ku da zarar mun ɗora sabon littafi. Kaf babu kalaman da bata ji a kunnenta ba, duk da tazarar da ke tsakaninsu. Tunda Bilkisu ta fice zuwa makaranta sai Inna ta samu nutsuwa, ta ji ta wasai tamkar ba abin da ke damunta, ta manta da maganar wani guntun mutum. Bilkisu na shiga kilas ɗinsu kai tsaye kujerar zamansu ta tunkara, kanta a ƙasa. Ke, kalmar da ta ratsa kunnenta kenan cikin ƙaraji da amsa kowa. Cak ta tsaya inda take cikin tashin hankali domin ta yi zaton ta tsallake rijiya da baya. Tunda ta baro filin taron latti, ke ba magana nake miki ba? Cike da tsoro ta ɗago kanta, don ganin wani malami ne wannan, muryarsa tamkar an tada inji, saboda amsa kowarta da amanta. Ido huɗu suka yi da malamin da ya tsaida ta waje. Wannan karan hatta kayan jikinsa ba su bane a jikinsa. Idan har idanunta sun faɗa mata gaskiya, a hankali ta koma da baya, ta tunkari gaban kilas ɗin, inda yake tsaye da fuskar shanu, ko kaɗan ba fara'a a fuskarsa. Kai da ganinsa ka san na musamman ne cikin jerin malamai marasa wasa da aikinsu. Tsikar jikinta kawai ke tashi, zuciyarta na dukan lugude tara, amma zuciyarta bata sarara da ambaton Allah ba. Ya ilahi, hasbunallahu wa ni'mal wakil. A hankali ta fara jin saukar nutsuwa a zuciyarta da dukkan sassan jikinta. Gaba ɗaya 'yan kilas ɗin suka nutsu, suna ganin abin tamkar wani sabon al'amari ne wanda ba su taɓa ganin faruwarsa a cikin kilas ɗin ba. Kasancewar kowa ya san dokar malaman makarantar, in dai ka makara to ba za ka shiga cikin kilas ba, sai darasin farko ba za a yi darasin farko da kai ba, sai dai ka je waje ka wanke banɗakunan makarantar. Kai tsaye Bilkisu gun famfo ta nufa da nufin tirar ruwan da za ta yi amfani da su gun wanke banɗakin. Kasancewar famfunan ruwan makarantar nesa kaɗan da inda kilasis ɗinsu suke, sai daga can gefe aka kewaye musu banɗakunansu a gefe, wajen da babu komai illa itatuwa da tarin bolal makarantar tasu. Tun daga nesa ta hango famfo ɗaya kunne yana ta zuba. Cike da tsoro ta ƙara duban famfon. Jini ne ke zubowa, madadin ruwa har da gulama na gudan jinin ke zubowa. Kusan suman tsaye ta inda take, a hankali ta fara ɗaga ƙafafunta da niyyar koma baya, amma kash, wani siririn yatsa ne ya yi fitar burgu daga jikin famfon da ke kusa da ruwan jinin. Bata ankara ba ta ji ya ci kwikwiye ta yana jawo ta baya da ƙarfin tsiya. Cike da tashin hankali ta fara ƙoƙarin ƙwace hijabinta, ta ruga da gudu, amma ina, tamkar wani maganaɗisu haka ya tsanke janta har zuwa gaban famfon. Tamkar kayan wanki haka aka yi jifa da ita a gun, amma kuma sai ta samu bokitin cike da ruwa ga tsintsiya a gefensa. Cike da tsoro ta sunkuci bokitin ta nufi sashen banɗakunan, zuciyarta kamar ta fice don azabar tsoro. Kewayen nasu guda huɗu ne manne da juna. Kai tsaye ta nufi na farko, amma sai ta ji an yi gyaran murya a cikinsa. Hakan ya sa ta san da wata cikin toilet ɗin kenan. Sai ta matsa na gaban shi, nufinta idan wadda ke ciki ta fito ita ma ta gama da wannan sai ta koma ta wanke shi. Sai dai shi ma tana matsawa ta ji ana tare sosai cikinsa. Murmushi ta yi don ta fahimci akwai mutane gun. Tsoronta sai ya ɗan ragu. Cikin nishaɗi ta nufi na uku, shi kuma sai ta ji alamar zubar ruwa a cikinsa tamkar ana wanka. Fiddo ido waje ta yi tsabar mamaki, ta sha jin Shema'u na gaya mata wasu na wanka in suka zo
ta yi ta mamaki, ƙarshe ma ta musa maganar don a tunaninta ba abu bane mai yiwuwa. Wanka cikin makaranta. Yau dai ta yarda tunda ta gani da idanunta. Ɗan jim ta yi ko cikin sauran wata za ta fito tunda an ɗan jima da zuwanta. Kuma duk ciki ta iske su. Ganin ba wanda ta fito ta taɓa bakinta ta sunkuci bokitin ruwanta ta nufi toilet ɗin ƙarshe. Ajiye bokitin ta yi da zummar buɗe ƙofar banɗakin ta shige, tana kamawa ta ji wani kalan nishi mai ban tsoro na tashi daga cikin toilet ɗin. A razane ta saki ƙofar sai dai ta makara. Ƙofar wangala bakinta ta yi da kanta. Cikin razana ta kalli cikin toilet ɗin don ganin me ke nishi haka. Wata yarinya ta gani, shekarunta ba za su wuce nata ba. Fuskarta baƙiƙirin, idanunta dara-dara masu ban tsoro, hancinta wani dogo mai tsawo na ban mamaki. Gagirarta da gashin idanunta sun haɗe, sai nishi take tana kwance shame-shame. Ta miƙo hannu alamar Bilkisu ta isa gare ta. Shi kanshi hannun baiwar Allah bai da kyan gani, don wasu zaƙo-zaƙon ƙumbuna ne waɗanda kowanne da kalansu. Ita dai ta san kowane mutum yatsan shi 5, amma yau ta ga mai yatsu 7. Gaskiya girgiza kai tai da niyyar fita daga toilet ɗin, amma sai yarinyar ta ƙara ƙaimin nishinta. Hannunta tamkar wanda aka ƙara ma tsawo. Ta ƙara miƙo ma Bilkisu da wata bahaguwar murya ta ce, ki taimake ni Bilkisu, kar ki bar ni. Tana magana fuskarta na sauya zuwa ja da baƙi. Haka nan ta ji ta tsinke da lamarin yarinyar, ga zuciyarta da ke tsinke. Bata sanya akai ba ta ganta ta isa gaban yarinyar, ta miƙa mata hannu alamar za ta tada ta. Wani irin shokin ta ji da hannunta ya taɓa hannun yarinyar, abin da ya sa ta furta a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Wata ƙara yarinyar ta yi, ta fincike hannunta daga gun Bilkisu. Idanunta suka juye zuwa kalar ɗorawa. Ta buɗe baki da ƙyar ta ce, bar nan Bilkisu. Bakinta na fidda hayaƙi tamkar wuta ke ci a cikin bakin nata. Ai bata jira komai ba, ta yi baya da gudun tsiya. Bata tsaya ko ina ba, bakin ƙofar fita gun gaba ɗaya. Daidai nan duka ƙofofin suka buɗe kansu, na ciki suka fito waje. Wani sanyi ta ji a ranta, ko ba za ta samu waɗanda za su taimaka mata ba, ko ba su taya ta ba, za su jira ta gama aikinta, sannan kuma waccan yarinyar ba za ta ci gaba da ba ta tsoro ba. Gama wannan tunanin kenan, ta buɗe idonta cike da ƙwarin gwiwa, ta sauke su kan ƙofar toilet ɗin uku, baki ɗaya kasancewarsu a jere suke. Zumbur ta miƙe tana nuna su da yatsa, fuska cike da mamaki tare da al'ajabi. Ba komai ya bata mamaki ba illa ganin yarinyar ita ce ta fito daga kowane banɗaki cikin wani mummunan yanayi. Hawayen jini na fitowa daga fuskarta, tana miƙo hannu alamar Bilkisu ta isa gare ta. Ta sha ganin yaran da aljanu suka shiga a cikin makarantar tasu. Kowane rana sai an kira ta taima wata karatun Ƙur'ani. Yau gashi ta ga zahiri gaskiyar maganar Shema'u da ke cewa duk rintsi ban shiga ban ɗakin makarantar nan, gwara na matse kome na je gida a hankali kwance na yi kome da dai in shiga ban ɗaki aljanu su samu ta ƙare. Lokacin ta ci dariyar maganar Shema'u, don har tambayar ta yi, an faɗa miki na gidanku babu aljanu kenan? Ita ma Shema'u cikin dariyar ta ce, ai gara su mun saba, sun san nan gidanmu ne, don haka ba su yi mana komai. Ji ta yi an taɓo ta ta bayanta, bakinta cike da sunan Allah ta juya. Ya salam, ita ce kalmar da ta furta, ganin wata yamutsatsiyar tsohuwa bayanta da ido ɗaya tana kallonta. Rinsa ido ta yi ta fara karanto suratul jinnu, ƙul'uhiya da ƙarfi. Bata saurara da karatun ba sai da ta ji an kaɗa ƙararrawa ta fita break. A hankali ta buɗe idonta. Bata ga kowa ba, ba alamar komai sai ita kaɗai. Hatta bokitin ruwan babu shi gun kwata-kwata. Ai bata sake saurarawa ba, ta kwasa da gudu ta yi waje. Ta bar harabar gurin, jikinta na rawa. Daga can nesa Shema'u ta hango ta kwaɗa mata kira, cikin sauri ta nufi gunta.
bakinta ɗauke da labarin abin da ya faru. Amma tana zuwa ta ji ta kasa bayyana mata gaskiyar lamarin, sai ma shaida mata da ta yi ta wanke toilet ɗin da kyau. Cikin dariya Shema'u ta ce, ai samun tasir ta kanki ya fara aiki daga zuwan shi. Kin ga sai mu kiyaye kanmu, musamman ni da ban san harkar da za ta saka a sada ni da wankin toilet wallahi. Yaƙe kawai tai tana maimaita sunan a zuciyarta. Muntasir. Haka dai suka gama break ɗinsu aka kaɗa ƙararrawa suka nufi class. Cikin tsautsayi wani ɗan ice ya riƙe haɓar wandon Bilkisu. Ga ana ta gudu malamai za su shiga class, duk wanda malam ya riga ruwa yake. Ganin samun tasir ya nufi class ɗinsu ya sa Shema'u rugawa tana, ni dai na tafi ga samun tasir can class ɗinmu. Bilkisu sai ƙoƙarin cire wandonta take a wannan, amma yanda ka san mutum ne ya riƙe mata shi ta kasa. Abin da ya sa ta fasa kuka kenan. Masha Allah ita ce kalmar da ta an furta a cikin kunnenta kenan. Hakan ya sa ta ɗagowa don ganin ko me, amma ba kowa a gun. Tana ƙara kallon gun da icen ya riƙe mata wando ta ga ba icen. Zaro idanuwa waje ta yi, da gaske ba icen, ba alamarsa kwata-kwata. Cikin sanyin jiki ta nufi kilas ɗinsu, zuciyarta cike da tunani kala-kala. Tana shiga ta iske samun tasir na ta darasi. Cike da tsoronsa ta nufi kujera da nufin zama. Bilkisu daga ina kike? Ba ƙaramin kaɗawa hantar cikinta ta yi ba. Jin ya ambaci sunanta, yaushe ya san sunanta? Ran da na fara ganin ki na san sunanki Bilkisu. Wayyo Allah a zuciya. Ta yi maganar, amma wai ya ji ta mutum kamar mai kunnen maciji. Za ki fito koko sai kin san kunnen nawa da gaske na maciji ne koko? Tashin hankali, wai me ke damuwa ta ne ni Bilkisu? Wannan karin tsawa ya daka mata. Ta yaya ne miki magana kina maganar zuci? Daga yau idan kika ƙara bari na kama ki da laifin makara za ki gane kuranki sha. Fice min daga kilas. Ba ita ba, ta sauran 'yan kilas ɗin sai da hantarsu ta kaɗa jin amsa kowar muryarsa. Sumsum ta fice, idanunta na zubar da hawayen takaicin malamin. Ita fa tun da ta gan shi ta ji bai kwanta mata ba, san ba ta son ganinsa ko alama, bai yi kama da mutumin kirki ba. Baki yi ƙarya ba, sai dai baki faɗa daidai ba Bilkisu. A razana ta dubi ƙofar kilas ɗinsu. Ba kowa, ga alama yana ciki, amma ta yaya yake jin abin da take faɗa? Take faɗa a kansa har ya ba ta amsa. Haka dai Bilkisu ta ƙara ranar da shiga kes kala daban-daban, duk kuma na samun tasir ne. Cikin sallama ta shiga gidan nasu, fuskar ta ɗauke da murmushi. Innarsu da ke kasan abinci ta kalle ta watsar, kasancewar ta ɗiyar fara a gunta. Bata tsaya yin komai ba, ta faɗa ta yi wanka, ta fito ta ɗauki abincinta ta koma ɗakinsu. Ta kula yau innarsu ba ta cikin yanayi mai daɗi, sai haɗe mata fuska take yi, tamkar ta yi mata laifi mai girma. Allah dai ya maido babansu ko za ta ji sauƙin innarsu. Tun da Bilkisu ta shigo gidan ba da jimawa ba, wata baƙar guguwa ta turnuƙe tsakar gidan. Inna na cikin kasan abinci ta ji tamkar ana faɗa, don haka ta ɗago kanta da sauri don tabbatar da abin da kunnenta ke jiyo mata. Wasu kalan yara ta gani, su biyu masu falka-falkan kunnuwa da ɗuma-ɗuman kumatu, suna rigima kan lallai kowa shine zai fara ɗaukar nashi kasan. Ihu ta kwaɗa ta ruga ɗakinta, jikinta ko ina rawa yake. Tana shiga ɗakin ta iske su sai cin abincinsu suke, suna hira tamkar ba su ne ta baro waje ba. Karkarwa jikinta ya kama yi, kafin ta yanke jiki ta faɗi a gun a sume. Faɗuwarta ta yi daidai da turewar yaran guri guda, suka zama wata halitta guda mai ban tsoro. Ta fashe da dariya, ta zama hayaƙi, ta shige jikin innar.
Sallamar baban su Bilkisu ce ta karaɗe gidan baki ɗaya, abin da ya sa yaran gidan fitowa da gudu suna ga baba ga baba. Bilkisu na biye da su ta karɓi jakar hannunsa ta shiga ɗakinsa ta ajiye, shi kuma kai tsaye ya nufi ɗakin Inna don ganin uzurin da ya hana ta fitowa duk da jin shigowar shi. Kwance iske ta ƙasan leda sai barci take hankali kwance. Ga alama ba ƙaramin daɗi ɗin barcin nan take ji ba. A hankali ya bi ya ɗauko filo ya ɗora mata kanta samansa, ya juya ya fice daga ɗakin. Duk abin da ke faruwa babu wanda Inna bata ji ba, amma ta kasa ko da ɗaga bakinta balle yatsanta guda. Ji take tamkar an ɗaure mata gabbai ta ko'ina. Sanda baban su Bilkisu ya shigo ta so ƙwarai ta yi ihu ko zai kawo mata ɗauki. Amma ta ji bakinta tamkar an datse mata shi gam. Sai da ya jima da barin ɗakin sannan ta ji jikinta ya dawo mata. Wut ta yunƙura tana jin ta miƙe zaune. Ai sai ta kwasa da gudu ta yi waje. Bilkisu ta zubo ma babansa abinci kenan ta nufi ɗakinsa don ta kai masa. Ta ga fitowar innarsu daga ɗakinta tamkar wani ya biyo ta. Tsaye ta yi jim tana nazarin kan innar tasu a cikin kwana biyu rak ta sauya tamkar ba ita ba. Girgiza kai ta yi sanda ta ga innarsu ta wuce ta ta faɗa cikin ɗakin babansu. Ya ilahi, ita ce kalmar da ta ambata ta bi bayan innarsu cikin ɗakin. Shi ma dai baban kallon mamaki ya bi ta da shi, don ya ga kamar ta ɗan rame ta fita hayyacinta. Gyaran murya ya yi, Huraira, ba ki jin daɗin jikinki ne halan? Cikin ɗan mamaki da faɗan da ya gama bin jikinta ta ce, kamar ya ban da lafiya malam. Kai fa tsiyarka kenan da ka motsa sai ka samu wani takaici kamar nama mutum. Yana zamansa, to lafiya ta lau. Ni wani sabon abin ka gani daga dawowarka a gona ne? Murmushi yake yana cin abincinsa, inda Sabo ya saba da wannan halin na matarsa. Mace ce mai faɗan tsiya da abin da ya kamata ta yi magana da wanda ya kamata ta kau da kai. Duk magantuwa take a kan shi. Sai da ya kammala cin abincin sannan ya yi hamdala ya dube ta. Na same ku lafiya ya gidan da hidimar gidan. Kallonsa ta yi, zuciyarta na shawartar ta a kan ta ba shi labarin guntun mutumin da guntayen yaran nan. Cikin ƙarfin gwiwa ta ce lafiya lau kowa, sai dai abubuwan mamaki sun faru da dama cikin gidan nan da baka nan. Cikin nutsuwa ya dube ta alamar yana sauraron ta. Ta ci gaba, ran da kai tafiyar nan tsakar dare na fito yin bawali, amma ƙiri-ƙiri na ga gidan nan ya juye min na kasa gane ban ɗaki. Sai dai a kwata na yi samalam. Murmushi ya yi, Huraira ki ce ɗimuwa kikai ranar. Ai da kin taso diyar albarka Bilkisu ta nuna miki. Murmushin yaƙe ta yi, har ga Allah ba haka ta yi niyyar faɗi ba, amma sai ta ji ta faɗi hakan. Yaran kowa ya shigo ya yi mishi sannu da zuwa. Dare mahutar bawa, kamar yadda Bilkisu ta saba. Kowane dare takan raya shi da karatun Alkur'ani mai girma ne. To yau ma hakan ya faru. Tana zaune a kan darduma tana rero karatun Alkur'ani cikin muryarta mai daɗin saurare. Tana cikin karanto suratul Maryam. Kafi gaba ɗaya hankalinta yana kan karatun. Har ta kai sumuni. Ta ɗan saurara kenan za ta ci gaba sai ta ji wata murya mai taushi tana ci gaba da rero karatun Alkur'anin cikin sanyin murya. Juyowa ta yi don sanin ta kaf cikin ƙannenta babu mai irin muryar, sannan ba su kai hizifi 30 ba ai. Ya kika dakata da karatun ne Malama Bilkisu? Wannan karan wata murya ce mara daɗin sauraro ta yi maganar. Dube-dube ta kama yi tana jin tamkar ta ruga kan gado ta ɓoye. Kar ki bari ya malam ya riga ki gama suran nan. Idan ya riga ki za mu yi miki dariya Bilkisu. Suman zaune ta soyi a inda take. Bakinta ya datse ta kasa ko jan numfashi mai ƙarfi.
Zuciyarta ce kawai ta fara karanto ayatul kursiyu. Ai ke kin ji matsalarki, da an fara arba da ke sai ki toye mu da karatun nan naki. To ni dai na tafi, saura siya malam. Wannan karan da ƙarfi take karatun a bayyane don ta tsorata iyakar tsorata. Inna da tana kwance ta ji sautin karatun Bilkisun ya cika mata kunne, sai abin ya bata haushi. Yarinya ba ta tashi karatu don gulma sai tsakiyar dare. Babansu da ke gefe yana lazumi ya dube ta ya girgiza kai, yana ta fatar ta gane abin da take ba daidai ba ne. Ganin ta yunkura za ta fice daga ɗakin ya san kuma gun Bilkisun za ta je ta mata faɗan nata na gado, ya katse lazumin. Haba Huraira, ke yanzu ba jin daɗin ki bane Allah ya baki yarinya mai hankali da nutsuwa irin haka fa. Ya matsa fuska ta, dan kwalinta a hannu ta nufi kofa. Allah malam, sai na je na ji dalilin wannan karatun daren da take tana hana ni barci. Ta fice daga ɗakin bata samu damar ɗaure kan nata ba. Tana tafe tana sababinta ta ji ta yi karo da wani abu. Duba ta yi don ganin ko me ta ci karo da shi. Tafa kai ta yi ta wage baki da ƙarfinta ta kurma ihu. Wayyo malam, ni Huraira yau na yi baƙin gamo. Zo ka gani malam. Kallon abin da ya sa ta ihun na yi nima. Wani wurgujejen baƙin ƙadangare ne ta gani, jikinsa baki ɗaya kawuna ne na wasu ƙadangarin. Ga wata ƙatuwar jela wajen bindinsa. Bakinsa wasu jajayen haƙora ne kafta-kafta. Idonsa huɗu, kowanne sai jujjuyawa yake. Cike da tsoro ta yunƙura da nufin komawa ɗakinta. Tarab ta ji an riƙe mata babban yatsan ƙafarta. A firgice ta kalli yatsan don ganin abin da ya riƙe mata shi haka. Ashe kai guda ɗaya ne daga cikin kawunan ƙadangaren ya riƙe mata yatsa. Babu irin nau'in ihun da Inna ba ta yi ba, amma ga alama babu mai jin ihunta a gidan, don ba wanda ya motsa daga yanda yake kaf ahalin gidan. Iyakar galabaita ta galabaita, idanunta sun ƙara girma, muryarta har ta shaƙe don azabar ihu da kiran malam. 'Yan yaran ɗazu ta ga sun fito daga cikin bakinsa, suna tuntsura dariya mai amsa kowa da amo. Ke dai baki jin magana, ba sai da sammandan ya yi miki kashedin ta damu da masifar ki ba. To yanzu za mu yi gasar masifa mu da ke. Idan kin ci za mu baki kyautar wannan abin namu. Suka nuna mata wannan ƙaton ƙadangare. Idan kuma kika faɗi to za mu cire haurenki na ƙurya haƙori. Ga alama Inna bata ma san inda kanta yake ba, don ta yi tibis. A cikin ɗakin su Bilkisu kuwa jin komai ya daidaita, ta daina jin muryoyin, sai ta miƙe da ƙyar ta nufi waje da nufin sako wata alwala don ta kabbara sallan nafila. Bakinta bai gushe ba yana karanto addu'ar neman tsari ba daga abin halitta har ta fice daga ɗakin. Ganinta ya sa wuntayen halittar suka ɓace ɓat, sai Inna da ke kwance ƙasa magashiyan murya ba ta fita ko kaɗan. Ga inda ta faɗi ya ɗau fushi, ya kumbura, fuskar ta yi sintim. Cikin sauri Bilkisu ta gama alwala ta koma ɗakinsu, ba ta ga Inna da ke kwance cikin wani yanayi ba. Shigar Bilkisu ɗakinsu ke da wuya, wata mata ta bayyana gaban Innar. Fuskarta ba kyan gani, idanunta sai yoyon nono suke madadin ruwa. Ba ta da hanci ko kaɗan a fuskarta, haka ma babu kunnuwa, amma fa idanunta sun yi ƙofar ɗaki mai faɗi. Ta dubi Inna ta kwashe da dariya ta ce, shin za ki ba mu waje ko kuwa sai na saka jikokina sun yi wasan dandare da ke? Idanuwan Inna gwale-gwale ta dubi matar, ai ba ta san lokacin da ta yunƙura ta miƙe tsaye, ta kwasa da gudu ta nufi ɗakinsu ba. Tana jin ƙarar dariyarsu kala-kala, ta samu dai ta afka jikinta sai rawa yake. Malam na zaune inda ta bar shi, sai lazuminsa yake, bai ko ɗago kai ya dube ta ba, don yana jiyo faɗan da take ma Bilkisun sama-sama daga nan inda yake. Ai Inna na jin ta kan gadon ga malam zaune sai ta nemi fashewa da kuka sabo. Abin da ya harzuka malam kenan,
ya turnike ta da faɗan ta raina shi yake kar ta je ya ce kar ta je ta yi abin da ran take so, shine dan ta fi kowa masifa za ta dawo ta fasa masa kuka cikin dare. To wallahi ta kiyayi gamuwarsu. Inna dai ba baka sai kunne. Ga mamakin yadda malam ya yi biris da kiran da take kwaɗa mishi, ga ihun tana yi wanda ta san ko shakka makwabtansu gobe sai sun zo jin abin da ke faruwa. Jin tana ta kuka ya yunkura ya isa gabanta, ya haska fuskarta da fitila. Ya salam, Huraira, garin yaya kika faɗi haka? Amma yanzu sabida Allah kan wannan faɗuwar kike kukan nan Huraira? Takaici ya sa ta gimtsa bakinta ta yi lif jikinta ba inda bai mata ciwo, kar ma gefen fuskarta ya je. Washe gari da safe Bilkisu ta kammala komai ta ji shiru innarsu ba ta fito ba, don haka ta nufi ɗakin innar kai tsaye. Ƙannenta na biye da ita don sun gaisa da babansu ya fice kasuwa, saboda zillumin abin da za ta iske ya sa ƙannenta suka shige suka bar ta tsaye ƙofar ɗakin. Kawai juyo yaran ta yi sun fashe da dariya su duka, abin da ya sa ta faɗa ɗakin ba shiri kenan. Sai ganin yaran sun tasa innarsu sai dariya suke ɓaɓɓakawa. Kallon innarsu ta yi don ganin yanayinta. Ya salam, inna me ya faru da kuwa ka kin ga yadda fuskarki ta yi kumburi? Sai lokacin yaran suka daina dariyar ganin yayarsu cikin tashin hankali ainin, amma su da suka ga inna dariya fuskarta ta basu, ta koma kamar wata halitta mai ban dariya. Inna dai ba baki sai kallonsu take, abin da ya sa Bilkisun hawaye kenan. Da kyar inna ta ce ma Bilkisun ta fito da daddare ne ta zame ta faɗi bakinta ya bugu. Ranar dai haka Bilkisu ta haƙura da zuwa makarantun don inna ba lafiya. Wace ce Bilkisu? Bilkisu Ahmad shine cikakken sunanta. Suna zaune cikin garin Funtuwa a unguwar Barmin Coge. Mahaifinta Malam Ahmad mutum ne mai sanyin hali da neman na kansa, yana sana'ar sai da gwanjo. Mahaifiyarta Huraira mace ce mai faɗan tsiya, kowa ya san faɗanta a rukunin layin. Suna da yara 4 duk mata. Bilkisu ce babbarsu, sai Amina, Asiya, Hafsa. Allah bai ba su namiji ba. Huraira irin mutanen nan ne da sam ba su damu da ibada yanda ya kamata ba. Sannan kafin ta ambaci Allah sau ɗaya sai ta kunduma zagi kala 5. Ko abin tsoro ta gani ba ta iya ambatar Allah, sai dai ta wage baki ta kurma ihu. Malam Ahmad yana da yawan yi mata faɗa wannan baƙar ɗabi'a ta, amma har yau ta gaza denawa. Ta riga ta bi jikinta, saɓanin 'ya'yanta da komai nasu sai sun saka Allah. Ba kamar Bilkisu da ko da yaushe idan babansu ya koya musu karatu, takan ƙara maimaita ma ƙannen nata. Hakan ya sa suke da nutsuwa da son addini bakin gwargwado. Inna ta sha fatattakarsu idan suna bitar karatun Ƙur'ani. Takan ce ku da ba maza ba karatun me, iyakarsa dai ɗakin aurenku. Aiko ko ni da ban yi na kirki ba na kasa zama lafiya, ko wani baƙin lamari ya zo ya sha min kai ne. Haka za ta yi ta mita da sababi har sai sun gama karatun. Wannan kenan. Yau kwananta 3 ba ta samu damar zuwa makarantar Islamiyya ko boko ba. Don haka yau da yamma ta ga dacewar zuwa Islamiyyar don jikin innar da sauƙi ainin, har ma ta koma kan faɗanta na gado. Tun da ta shiga ajin nasu ƙawayenta ke binta da kallo, abin da ya sa ta taɓa Shema'u kenan. Wai ya naga kowa sai kallo na yake ne? Shema'u ta ce, tausayinki muke don kullum sai Malam Aminu ɗan Bahago ya kira suna kuma ana cewa baki zo ba. Ido waje ta dubi Shema'un, da gaske kike? Ko jana kike don Allah? Wallahi sai in koma gida baba ya roƙe ni, don kin san inna ce ba lafiya. Wallahi sai in koma gida baba ya rako ni, don kin san inna ce ba lafiya. Jin hayaniyar ajin ta yi tsit ya sa ta duba ƙofar aji. Inna lillahi shine abin da ta furta cikin zuciyarta. Ganin Malam Aminu ya shigo fuska ba annuri, sai zare-zaren ido yake tamkar yana neman wani abu. Zuciyarta ta gama ba ta shawara idan zai mata duka
dukan ran nan to ba shakka rugawa da gudu za ta yi, ba za ta tsaya ya illatar da ita ba da dukan shi. To ya kenan, za ta kuwa ruga ko kuwa ba zai dake ta ba? Domin jin amsar tambayar ku masu sauraro, ku biyo mu a shiri na gaba domin jin yadda za ta kaya tsakanin Malam Aminu ɗan Bahago da Bilkisu.